Hikimomin Anas Darazo. Hikimomi kan zamantakewa. Kasance da tashar Anas Darazo TV. Mutane za su kusance ka ko su neme ka ne saboda su amfana da kai, wannan ita ce gaskiyar magana. Idan kana so ana neman ka, ana damawa da kai, abin yi shine kawai ka zama mai amfanar da mutane. Hakanan muddin mutane suka lura kai baka amfanar da su, sai dai ka more su, to za su guje ka. Sakamakon kwaɗayi wulaƙanci, sakamakon hasada baƙin ciki, sakamakon rowa ƙasƙanci, sakamakon girman kai baƙin jini, sakamakon kyauta wadata, sakamakon sakin fuska kwarjini, sakamakon gaskiya ɗaukaka. Akwai mutane da yawa da naji ana cewa suna da girman kai, amma ni kuma da hulɗa ta haɗa da su sai na tarar sauƙin kansu ya kai ƙololuwa. Jama'ar mu za su iya kallon ka daga nesa, ba ku taɓa hulɗa ba su yanke maka hukunci. Wani fa shine ba gidaje, shi yasa aka mishi abin da aka mishi, sai ya ce girman kai. Wani kuma rashin kunya ya gwada ko jin kai, aka mishi irin yanda ya yi. Wani kan ma ya ji ana cewa wane yana da girman kai, shikenan sai ya hau kai ya zauna, kuma har ya isar gaba. Hikimomin Anas Darazo. Hikimomi kan zamantakewa. Kasance da tashar Anas Darazo TV.